Yawwa, fatan kin ji sakonnin da iyayenmu suke so su haɗa mu da ke dai ko. To dama zuwa nai ne naga zaki mun ko ba zaki ba, kuma na ga ba laifi zan ɗan yi maleji. Shit, gaskiya wallahi ka samun ciwon kai. Ni ne sa daji kowane shara da hauragiya sai a dinga tatturowa wai a ce mun za a mun haɗi wai mijin aure. Kai kaga na yi kama da irin kai ko kunya ba gaji ba ka ga kanka yi kace ciyawa. Kai na nan sai da Allah na wuce rabin ɗin da zaka zo wai hadda wasu maganganun maleji. Kana da hankali ma ko wai? Da aka tada Allah, ke kin san waye ni da za ki dinga gaya min wa'annan maganganun naki babu wani dubawa da ladabi da biyayya. Ki kalle ni da kyau, na rantse da Allah zai na fasa, ba dole ba ne ai. Ke banda daji na ma na fa dawo daga Amerika ya ce in zo na duba baya, wallahi ba zan zo ba, kuma na ga zaki zan yi maleji kawai ba komai. Kawai shi ne gaskiya ne, wani zuwa in dinga mutunta ko kuma na dinga tarayya. Allah ya sutura kai ɗan ka ganka ba ya rasa wa zan za in dinga ne ma ka ce kai kanka ba ka ji kunyar magana ba. Na san iyayen ka ma ba da tafiya yi karfin su farantana wani ya maka ai dan abin da kai shi za a maka shi ne. Lalle yarinyan nan kin ga fuskar reni a tattare da ni? Ke ba ki ga gilashin ma baki bane na sako saboda ba na son reni. To na rantse da Allah kar ki ga ke ran aure ki fa zan yi maleji a matan da zan aura. Ke kin san le in ban da zuciyata ina da zuciyar musulmai ko da ke ce matar da zan aura. Allah zan iya sara ki kawai. Shine ke na wuce fa yanda kike tsammani.